الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa masu albarka. Shin kin san aljanna gado ce? Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin alkur'ani mai girma yake cewa tilkal jannati allati nurithu min ibadina, sai ce man kana taqiyya. Yace aljannan nan da ake ambatanta wadda annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu shigarta, to gado ce in ji Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya tattala wa bayansa waɗanda suka kasance masu jin tsoron Allah. Yake yar uwa mai albarka, ki zanto cewa dukkan abin da zaki yi kar ki sa komai a farko face Allah mai girma da ɗaukaka. Zuciyarki ta zama tana khushu'i wajen tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin babu na biyunsa. Allah ta'ala ya ba mu aljanna madaukakiya. Kullun gari idan ya waye kika ce Allahumma inni as'aluka aljanna, in dai zaki ambata so uku, to lalle aljanna za ta yi magana ta ce Allah ka shigar da bawanka cikina. Kuma kullun idan zaki nemi tsari daga wuta, to sai wuta ita ma ta roki ubangiji ya nisanta ki daga gare ta. Allah muna roƙonka ka sanya mu zamto mashi shiga aljanna tare da ni'imar da ke ciki, kuma ka tsare mu da shiga wuta da azabar da ke cikinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.